Jama'a assalamu alaikum. Sunana Muhammad Rabi Mustafa kamar yadda ku sani. Barkanku da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a wannan channel mai suna Dan Crypto TV. A bidiyon mu na yau bidiyo ne mai matukar amfani wanda duk wanda ya tsaya kallon wannan bidiyon daga farko har ƙarshe zai ji dadin bidiyon nan sosai da sosai domin zai amfana da wannan bidiyon kwarai da gaske. A bidiyon mu na yau bidiyo ne da muka zo zamu yi muku bayani akan goespay. A kasancewar jama'a da dama mun ga wasu suna yawan tambayar mu ya ake amfani da ita wannan site na goespay, shi yasa mu ga ya dace da mu kawo muku bidiyo. Kasancewar mun riga da mun san cewa yanzu harkan nan ta arbitrage din abubuwa kusan an dai sa mu dai a gaba gaskiya. Abubuwa duk sun caccanza sosai da sosai, wasu katukan sun dawo dala 20 a wata. To amma dai duk da haka gashi nan zamu nuna yanda ake amfani da wannan site na goespay. Kamar dai yanda kuka sani a baya, ko kuma in ce kamar yanda wanda suke amfani da ita wannan goespay din sun sani a baya, sun san cewa akwai mutum daya wanda shine a Binance, wanda idan ka je kai deposit na kudinka a cikin wannan goespay din zaka je kai order ne akan shi wannan merchant din a cikin Binance mai suna goes, zaka yi order ne akan sa sai ka tura masa. Idan ka tura masa zaka jira zuwa wani lokaci wanda akalla zaka iya kai awa 1 minti 30 ko fiye da haka da sakan ma wannan USDT din naka ba. To amma dai a yanzu, ko kuma in ce kwanan nan, sun canza tsari, wanda tsarin da suka canza shine maimakon idan kai deposit sai ka je ka nemi wannan goes din a cikin Binance kaje kai order akan sa, to sai suka canza tsarin da a yanzu idan kai deposit zaka je ka kwafo wallet address ɗinka ne a cikin Binance ɗinka ko kuma wata kasuwar, wanda idan ka kwafo kai tsaye zaka yi withdraw na wannan kuɗin naka, ma'ana daga wannan zop ɗin zaka yi withdraw zuwa dala ko kuma kalar wani coin ɗin daban, wanda sun sa wannan tsarin da kai kuma baya jima yake. To shi yasa muka ce to bari, tunda mutane suna tambayar mu, bari mu yi amfani da wannan damar mu nuna yanda ake amfani da wannan site na goespay. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da wannan bidiyon, muna roƙon waɗanda ba su taɓa alamar subscribe na wannan channel mai suna Dan Crypto TV ba da su daure su taɓa alamar subscribe, sannan su taɓa alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba su damar samun sabon bidiyon mu da zarar mun dora kai tsaye mu je gabatar da wannan bidiyon. Abu na farko da zaka yi idan har baka da wannan site din, ko kuma idan baka yi register da wannan site na goespay ba, abinda zaka yi shine ka duba wajen description na wannan bidiyon, za ka ga mun ajiye link, zaka iya taɓa wannan link din domin register. Abu na farko da zaka yi bayan ka riga da kayi register, kamar mu yanzu misali gashi nan zamu taɓa Chrome din mu, wanda mun taɓa kai tsaye za ka gashi nan ya kawo mu cikin ga wallet din mu nan, gashi nan ya kawo mu, wanda daga nan idan da zamu nuna muku mun daɗe da register tun farko-farkon abun, kawai dai ba mu samu dama ba ne kawai mun kawo muku bidiyo akan ta, wanda idan kun duba za ka ga gashi nan since ga nan November gashi nan mun daɗe da register sun 2021, gashi nan November akalla kusan wata nawa in kun lissafa za ka gani mun jima da register tun farko-farkon wannan site din, tun farko-farko muka yi register, kawai dai ba mu samu dama ba ne mun kawo muku mun nuna muku yanda ake register ko kuma yanda ake amfani da wannan goespay din ba. Da fari dai idan zaka yi deposit shine abinda zaka yi bayan ka riga da kayi register, kayi komai da komai, an yi validating na account ɗinka, misali an yi komai yayi successful, abu na farko da zaka yi shine idan ka shigo nan wajen, abinda zaka yi gashi nan daga nan inda ka sa payment method zaka taba shi kamar haka, wanda idan ka taba shi kai tsaye za ka ga gashi nan daga nan wajen zaka yi selecting na inda aka sa visa/master, zaka taba kamar haka, wanda idan ka taba za ka ga dan bayanai nan, za ka ga transaction fee da dai sauransu, za ku iya tsaya ku karanta, wanda kai tsaye abinda zaka yi shine zaka zo ka taba nan inda aka sa make deposit, zaka taba wajen, bayan ka riga da ka taba daga nan zaka zo ka sa amount na shi wannan zop din da kake so ka shigo da shi, wanda kai tsaye gashi nan kamar mu yanzu misali bari muna da wani kati zamu jaraba shi, wanda in bai ba zamu canza wani katin, kasancewar katin sabo ne shi yasa gashi nan zamu jaraba, misali daga nan zamu zo mu sa 5 bari mu sa 570 zop. Yawwa gashi nan bayan ka riga da ka taba zaka yi kasa, misali gashi nan
bayan ka taba zaka yi kasa zaka zo ka taba nan misali bayan mun taba zaka ga gashi nan suna tambayan mun tabbata muna so mu yi deposit na a zog guda 57,000 gashi nan zamu taba yes gashi nan kai tsiyi daga nan wajejen zuwa ga gashi nan ya kawo mu nan wajejen zamu zo mu taba nan inda ka safe nan dinnan zamu taba kamar haka bayan mun taba kai tsiye zai kawo mu nan wajejen gashi nan international zamu taba kan wannan visa master din nan bayan zamu ga daga nan wajejen gashi nan duk da ba ma a English yake ba amma dai bari kawai zamu yi shi a haka misali daga nan inda ka sa international din nan idan mun taba zamu ga irin kasashen da suke amfani da wannan kudi na zob zamu ga gashi nan Senegal, Cote d'Ivoire, Benin, Burkina Faso da Togo gashi nan misali kai tsiye zamu zo nan zamu sa bayanan ATM card din mu gashi nan misali bayan mun sa zamu zo mu taba wajejen gashi nan kai tsiye ya dawo da mu gashi nan bayanan yana processing idan mun lura daga nan waje yanzu haka za a turo mana da OTP kai tsiye idan kun lura za ku ga nan OTP wannan OTP din anan gashi nan daga nan zamu zo mu taba nan zamu taba shi bayan mun taba kai tsiye gashi nan in kun lura za ku ga yana processing zamu dan jira nan da za ku ga yana faranse yanzu mun mai da shi English gashi nan wannan katin namu bai ba to yanzu kai tsiye zamu canza wani ATM din zamu jarraba wani katin gani kamar yadda kuke gani gashi nan mun yi amfani da wani katin kasancewar wannan katin da muka fara amfani da shi farko ya ba mu matsala to amma dai gashi nan a irin katukan da aka mai da su a wannan dala 20 din ga ɗaya daga ciki mun yi amfani da shi mun sa zob guda 11,000 to bayan ka riga da kai deposit din su kamar yanda na nuna muku da farko na san kun fahimci hanyar amma dai shi wannan gashi nan wannan za ka ga ya complete to kamar dai yanda kuke gani misali bayan ka riga da ka shigo da zob ɗinka successfully abin da zaka yi zaka zo ka taba nan inda ka sa wallet zaka taba daga nan zaka zo nan inda ka sa trading zaka taba bayan ka taba wajen da aka sa trading zaka dan yi hakuri ka dan jira ka dan ya danganta da yanayin network na wayarka zai kawo ka nan kamar haka bayan ya riga da ya kawo ka kamar haka abin da zaka yi shine misali zaka zo nan wajejen da aka sa currency din nan zaka taba bayan ka riga da ka taba zaka zo ka zabi kalar abin da kake so a tura ma zuwa Binance ɗinka ko kuma wata kasuwar daban kamar ni yanzu misali ina amfani da wannan USDT yayin TRC20 ton network kenan zan taba shi kamar haka bayan na taba daga nan zan zo nan wajen da aka sa zob din nan zan taba na sa adadin abin da nake da shi ina da guda 11,000 ne zan zo na sa kamar haka bayan na taba kai tsiye daga nan wajejen misali nan za ku ga gashi nan ya fito da kansa ya sa min adadin abin da zan samu USDT din kenan gashi nan za ku ga ya nuna min to daga nan zan zo na taba nan inda aka sa address zan yi clickin akai zan zo na yi sa address ina kamar yanda kuke gani a nan wajen already ga yanan Binance USDT TRC20 gashi nan na riga da nasa to kamar kai abinda zaka yi misali idan sabo ne zaka zo ka taba nan inda aka sa add new gashi nan misali zaka taba gashi nan zaka sa name ma'ana yanda zaka gane wani irin wallet address ne wannan zaka iya sa domin ka gane shi zaka taba Binance ɗinka kamar haka bayan ka shigo cikin Binance ɗinka zaka taba nan wallet misali zamu zo nan wajejen da aka sa deposit misali zamu clickin akai bayan mun taba zamu zo mu sa USDT bayan mun sa USDT to USDT din zamu zabi blockchain misali zamu zo mu zabi wannan Tron din nan ga yanan TRC zamu zabe shi kamar haka bayan mun zaba zamu zo mu yi copy a nan bayan mun yi copy zamu koma ciki misali nan wajejen kenan zamu sa Binance yin saving din su a haka domin mu gane daga nan wajejen misali inda aka sa select currency in zalin zamu taba zamu zo mu sa USDT gashi nan TRC20 zamu taba daga nan zamu yi pasting na
wannan address din da muka kofu gashi. Bayan mun yi haka zamu zo mu taba nan inda aka sa add address. Already mun riga da mu mun dora address din mu, amma dai muna nuna muku ne ga waɗanda suke so su ma su dora nasu, ga yanda za su yi su dora nasu. Gashi nan. Kai tsaye gashi nan wallet have been gayen save. Zamu taba okay. Gashi nan muna gani to amma dole sai mun ƙara zaba misali gashi bari mu zo. Sali gashi zamu sake zaba. Zamu zo nan mu sa amount 11. Gashi nan zamu sa address. Zamu gashi nan zaka ga sun zama guda biyu, sun zama guda biyu duk abu ɗaya ne. Duk abu ɗaya ne. Already mu da ma mun riga mun yi saving din wannan yanzu muka ƙara saving din wannan mun nuna muku inda yake. Gashi nan misali zamu clicking bayan mun yi zamu taba nan inda aka sa buy. Kai tsaye za ku ga gashi nan transaction ga yana successfully completed. You will receive your coin shortly. Gashi nan zamu taba wuki. To yanzu kai tsaye idan mun kai haka shine mun yi deposit a cikin wannan wallet din namu na goespay, sannan kuma mun yi withdraw din sa izuwa Binance. Kai tsaye yanzu mun cire wannan amount din wanda idan mun lura daga nan waje dan zamu ga bangare na trading zamu ga yanan muna da zob 0.00 bamu da ko guda ɗaya. Shine idan muka taba nan ma misali bangare na wallet zamu ga gashi nan bamu da shi. Gashi nan zamu ga bamu da zakko guda ɗaya. Yanzu haka idan muka dan je hakuri kadan muka jira zamu ga kudin mu an tura mana su izuwa Binance. Zamu dan jira kadan kun lura za ku ga gashi nan mun yi deposit na zak guda 10,011 gashi nan suna nuna mana ta cikin Gmail din da muka yi register. Wanda idan muka yi baya misali muka dawo nan waje jan ga yanan kuma za ku ga an sa mana goespay ga yanan new wallet address ga yanan added to your account. Gashi nan nan ma dai adin na wallet address da muka yi gashi nan za ka haka gashi nan abinda muka tura izuwa Binance din mu gashi nan deposit successfully. Kai tsaye idan muka koma cikin Binance din mu misali za ka ga abinda muka turo nan misali yanzu zamu taba nan bangare na spot. Gashi nan idan kun lura za ka ga adadin USDT din da muka turo nan gashi nan guda 17.4. To za ka ga wannan ita ce hanyar da kai ma idan kana so ka yi amfani da wannan wallet na goespay zaka je kai register. Bayan kai register zaka zo kai deposit a ciki, zaka zabi kala abin da kake so ka turo izuwa Binance ɗinka. To yana da kyau ga wanda basu yi register da wannan site na goespay ba su duba wajen description na wannan bidiyon, zasu ga mun ajiye link, zasu iya taba wannan link din domin su ma su yi register su fara amfani da shi. Duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Muna roƙon waɗanda basu taba alamar subscribe na wannan channel mai suna Dan Crypto TV ba da su daure su taba alamar subscribe sannan su taba alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba su damar samun sabon bidiyon mu da zarar mun dora. Sannan idan bidiyon ya burge ku muna so da ku taba mana like, sannan ku yi comment, sannan ku tura bidiyon ga abokan ku domin su ma su gani su amfana. Mun gode.